In ba kai subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda a koda yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka san dai wato sabon fim ɗin nan mai suna Fansa wadda fassarar Sultan ne ya fassara shi. Wato fim ne dai gaskiya ya yi sosai da sosai, wannan fassara ce mai kyau kuma wato babban fim ne wanda a halin yanzu dai gaskiya cikin fina-finai ba lalle bane a ce ka samu mai kyau in shi dai. Insha Allah wannan fim dai akwai farkwanci, akwai kamar yadda kuka san dai suburbuɗa, kuma akwai wato kamar yadda kuka sani dai soyayya daidai da sauransu dai, ba abin da babu cikin wannan fim. Za ku sha dariya kuma za ku sha nishaɗanci insha Allah. Ka biyo mu domin ka ga wannan fim, wani fim ne domin kallon wannan sabon fim wato mai suna Fansa. Ka taimaka ka danna mu alamar lakin da zarar wannan bidiyo ya burge ka domin mu ji ƙarfin gwiwar ka muku wani sabon fina-finai. Kar da ku manta da mu comment, kar da ka manta da danna mu alamar subscribe. Insha Allah za mu ci gaba kawo muku sabon fina-finai a sama wannan channel tamu. Kar da ku manta da yin share wannan bidiyo, wato idan kana a WhatsApp ne, kana Facebook, kana Instagram, Telegram, kada ka manta da mu share cikin group. Mun gode sosai da sosai, muna godiya sosai da sosai. Wato kamar yadda kuke gani za ka je ka kalli wannan fim kamar haka. In ba kai subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda a koda yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Wato kamar yadda kake gani za ka zo ka buɗe YouTube ka kamar haka. Wato idan ka shiga cikin YouTube kamar haka, wannan dan rubutun da kake gani, wannan alama wadda ta kalli kasa ba ta wannan television ba, za ka zo ka danna ta kamar yadda kake gani haka. Da zarar ka danna za ka ga wannan bulan rubutun da ka gan shi, wato za ka danna ta shi zai ka can cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani haka za mu zo mu danna su haka. Gashi nan mun danna, za mu da fasfo mu kamar yadda kuke gani. Yanzu zai buɗe mu har zuwa cikin bidiyon dai kamar yadda kuke gani. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi nan wurin ya buɗe mu haka, za mu zo mu danna haka domin kallon wannan fim. Wato kamar yadda kuke gani gashi nan dai zai buɗe kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka buɗe shi za ka zo ka danna wannan alama da kake gani ta karo yana gaba. Yana kuke gani wannan alama da ta gudu kamar wajen buɗe. Wato kamar yadda kuke gani wannan shi ne fim ɗin Fansa wanda ake kallon sa. Gashi nan wurin kamar yadda kuke gani, bari mu tare muku shi zuwa ƙarshe haka inda mutum zai fahimta. Gashi nan wurin da yawan bayanan sun yi wajen shiri da wani. Gaskiya fim ɗin nan ya yi kyau sosai da sosai. Maza ka sanar da su cewa su ƙara so ofin nan zai tashi nan da mutuna biyar. Yana bayanan da mutum biyar da kuka cire ba za su ƙara so ba. Wannan fim ne wanda duk abin da fim ya sa, wato kamar yadda wani fim ɗin nan ya yi gaskiya sosai da sosai. Kar da ka manta da mu share wannan fim. Wannan bidiyo da kake kallo ko share da wato na WhatsApp group, WhatsApp na Telegram, duk abin da kake na kai group ne, Instagram ne, da Allah ka ce da ka mu share. Mun gode sosai sosai.